Assalamu alaikum jama'a, barkamu da saduwa a cikin wannan rana da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Aikin da na sani. Shirin Aikin da na sani dai shiri ne da ke zuwa muku duk mako idan Allah ya so kuma ya yarda. Da ni Rashida Bala na shirya za mu gabatar muku a tare da ni da abokin aikina. Jama'a barkamu da saduwa, Ibrahim Aidi Silaja. Kada ku mance kuna tare da shirin nan na Aikin da na sani. Shi ne shirin Aikin da na sani, shirin da yake taɓo muku ɓangarori daban-daban. A yau maudu'in namu zai tafi ne kacokan akan wato sana'a da kuma amfaninsa. Amma kafin nan bari mu karɓi muku wannan saƙo. Jama'a barkamu da dawowa, yanzu za mu faɗa cikin shirin gadan-gadan. To malama, an tashi lafiya? Wala lafiya ƙalau. Ya gida? Alhamdulillah. Ya hanya? Lafiya ƙalau. To yau kuma ga mu a cikin shirinmu na Aikin da na sani. To ko kin ga abin da shirin ya zo mana da shi yau akan sana'o'i da kuma amfanin shi da kuma kamar misali yadda wasu suke ganin cewa wato sana'a, wasu sun ɗauki sana'a musamman ta arewacin nan namu, sun dauki sana'a wani abu ne wanda ba za ka fara shi ba sai kana da babban jari, wanda kuma ba haka bane. Wato shi sana'a idan kika duba, shi sana'a yana farawa ne, wani ma yakan fara sana'a. To ina ma mutanen da suke fara sana'a da naira goma? Naira goma da kike gani, wannan naira goma za ka iya fara sana'a da naira goma kafin ka ce wani abu. Idan Allah ya sa mishi albarka, sai shi ga ya kai wani matakin da kai baka yi tunani ba. To amma mutanenmu da yawa basu dauki sana'a a bakin komai ba, kin gane? Wai sun dauki sana'a sai mutum mai babban jari. To shi kuma sana'a ba haka bane. Sana'a zaka iya fara shi da karamin jari, tun kana tattala shi a hankali a hankali har ya kai maka matakin da zaka fara dauko manyan kaya, kin gane? To akwai wani abu da ɗan uwanmu masu ƙaramin jari ba su gane ba, musamman mata da suke gida. Sana'a wani abu ne wanda idan kika fara shi da kamar da na yi magana ɗazu, kika fara shi da naira goma, musamman mata da suke gida, akwai irin abubuwa wanda za a sai da su, kamar irin su alawa, irin su tuwon madara, ko mata. Duk kun fi mu sani irin wannan. To matan da suke gida ya kamata su yi la'akari da haka, kin gane? To ba ma wannan ba yanzu, Rashida, yanzu ke yanzu misali a naki tunanin yanzu miji ne ya kamata ya baiwa uwar gida jari, ko ku gwamnati ne, ko ku ita ne ya kamata ta sai hanyar da za ta bi ta jarinta ta fara sana'a da shi? Da farko dai akan tambayar ta, kamar na miji ne zai fara ba mace jari, ko dai uwanta, ko wani dabara za ta yi, ko kuma gwamnati ne? Ko gwamnati. Na'am. To shi dai kuɗi kowa yana iya baka, da farko kenan. Wani dan uwanka haka kawai ma yana iya ba taimaka maka in ga halin da kake ciki. Na'am. Ko idan miji ne ma, idan hakan ya taso, ka gane, saboda dai rage wasu abubuwan. Ba wai mijin, wani mijin yana iya ɗaukan ɗawainiyar gidansa, wani kuma baya iya ɗaukan ɗawainiyar gidansa. Na'am, na'am. To duk dai dama ne ta inda ya zo maka zaka dama. To ni ana wata nanin, amma dai wanda dai hakkinsa ne ya baka jarin shi ne miji, domin dan ko da baya nan ta fannin sayan magi, wasu dai ƙananan abubuwa dai na gida zaka iya, ba sai ma ka jira ya baka ba. To ana wata kaco kapso da miji ne zai fi cin muriyan wannan abun, har da ma wanda ma bai taimakan ba, duk dai idan hakan ya taso, in dai ka ririta wannan sana'a zaka taimaka mai. Amma dai
shi farawon dai jarin yafi muhimmanci a ce namiji ya dauka ya baka inda kuma ba shi da shi kika samu to wani guri ne a daddai bai baci ba ka iya eh to duba da yanzu nan mata yanzu wanda idan ka ba su jari wai su maimakon su yi jarin a sai su dauki kudin su je su sai wani abu musamman kamar kayan kyalekyali wasu sai kike an bata kudin ta dauki kudin ta je ta sai waya ko kuma da sai takalmi ko mayafi ko turare maimakon ta yi jari da shi to ke ina ta ya kika kallo wannan abu a to gaskiya matan da suke da irin wannan dabi'un ba ta wannan hanyar za su bi ba idan kika dauki wannan kudin kika sai abu daya ka to kaf ba na sana'a ba daga baya za ki fada cikin wannan shirin namu na aikin da na sani saboda shi sana'a kana yin ta ne don ya biya maka bukata na rayuwa na gaba idan ka dauka ka sai abu guda daya ka riga ka dauka ka sai kenan abun ba zai ta maka aikuwa ba amma misali idan ka sai ka nemi sana'a ma'ana jari ka nemo jari ko da kananan abubuwa ne don shi sana'a kamar yadda ka faɗa ririta shi ake yi kamar yaro jariri shi ma har wata rana ya girma shi sana'a zaka dauko zaka fara yi ne ko da naira 5 duk wanda zaka gansu manya-manya ɗin kasuwannin zaka inda zaka tambayi labarin su ka ji zaka ga gaskiya sun shago gurbin rayuwa wani ma rake yayi ya sayar wani zaka ga irin alewa ne irin na bayron nan kananan abu ne amma dai daga baya kamar yadda dai muka ce shire nan sa ake yi har wata rana shi kasuwanci ya girma zai fi kyau su fara da abubuwa kankani kuma kudin ba yawa inda kuma kudin yana da yawa sai su yi shawara su nemi shawara ga da namiji ko wani wasu abokanan zaman su na arziki su ba su shawara to a wannan arewacin namu a wannan arewacin namu da muke ci akwai mata da suka dauki sana'a maimakon ki sana'a gidanki a sai ki dauki sana'a ki zama kina yawo da shi kina talla ko kuma kina shiga kina wani wasu ma ba ma talla suke yi gida a wasu ma tafiye-tafiye suke da kayan sana'ar nasu ba ki tare wani abin zai sa su fada cikin aikin da na sani shi ma duba da su matan aure ne mutum na iya fadawa cikin aikin da na sani na'am ka dai san akwai kuma wannan indai miji ya baka daman fita ka nemo sana'ar zaka iya don misali ba ga ma'aikata ba idan mutum ma'aikaci ne zai fita mace ko namiji ka gane ai sana'a duk dai sana'a ne wani abin da za a dan dinga baka kuɗi kana dan na dai aikin ka to amma ita ma din indai da zaman gidan da ya fi duka don ita mace dama yar adana ce ba a san ta da yawo gaskiya amma indai da daman wannan irin gida ba wai kullun ki fita ba ma'ana ya kasance idan kuna da dan sha'ani ba wai yawo ba kina da dan kayan sayarwa da kike da shi a cikin gidan sha'anin nan kika je kika iya bazawa ɗan uwanki haka ba wai sai kin yawo da shi ba abin da kika cikin ikon Allah wani ma zai bi ki gida yanzu ma ga wani sauki ya samu sauki na rayuwa zaka ga social media zaka iya watsa duk wani dama ne Allah ya bamu zaka iya watsa duk wani sana'o'inka a cikin social media kuma mutane har su bi ka ma suna rubuta kaga kamar ni a dai sana'o'i na ina fi amfani da social media kuma har ana biyo to kike cewa yau kike mara kira kina nan gidan TV sannan kuma kina can kina gefe kira wato kun bar mu kenan mu muna dabara ne ko irin na rayuwa kuwa da irin dabaran sa ka gane ba wai wayo bane haka na'am idan dabaran hakan ya taso ana iya nima idan sha'anin ya kama kamar yadda na bada misali haka kamar kai da zaka yi aure gama faɗa ma duniya cewa aure na yanzu kiga shi ka ya zama na ka ce maka za ku kiga ma duniya cewa aure kamar ranar bikin ka haka ina iya rike zan riko kaya na ka gane in kai gidanka to wanda ka yi in je kayan ki yazo wurin biki na to shikenan ba zai koma ba a shikenan ka iya saya maka raba shi a kici ne na ruwa na to shikenan to Rashida ya maganar iyaye wanda suke sawa yayan su talla duba da shi ma sana'a ne ba ya ganin shi ma zai iya fadi su fada cikin aikin da na sani gaskiya iyaye masu sakawa ƴaƴan su talla zan iya cewa shi ma wani babban illa ne dan ba ma matsala ba ya zama illa dan kaga duba da yanayin rashin tsaro musamman ma abubuwan da mutane da ake fama da shi fyaɗe kidnapping wasu da dai sauransu zai fi kyau ma a ce ka gane in ma a ce mutum yana dan hali ne na rayuwa
kasan kullun a baka a baka bashi da amfani bashi da idan ka samu sana'an sai kai a kofar gida ko akai a cikin ko da ma yariyar ne dai ta zauna ita a kofar gida da kayan tire ko da ma alawa ne ko wani abu ne dan ka san idan aka ce yin sana'an ma ka gane yawon da suke yi da shi irin bai kamata tabbas dan kamata bai kamata ba amma wata ba ta da wanda zai fata sai ta wannan abubuwan nata da take juyawa da yawa mutan halin rayuwa da ake ciki kai kana da shi wani ba shi da shi ka karfi ba daya ba to shi yasa hakan dai a dai gyara ya wata nan a rage gaskiya ni na wa shawaran ke to jama'a kada ku mance dai kuna tare da gidan gidan television Afmas Online TV Africa yanzu dai bari mu je mu numfasa a cikin shirin mu na aikin da na sani idan muka dawo sai mu daura kuma barkanmu da dawowa daga wannan nishadi nan yanzu kuma zamu ci gaba da shirin namu kuma da marashida ya kika kallaci maganar kamar yadda kike maganar talla na iyaye wanda suke dora wa ƴaƴan su duk ya zama illa ne ga iyaye suna daura wa ƴaƴan su talla musamman a wannan lokaci namu da muke ciki na rashin tsaro da kuma abubuwan da yake faruwa to yanzu me kike gani ya zama illa a wannan tallan na ƴaƴar suke dan magana dai zan dai dawo bayani na riga na faɗa illa ne amma wasu iyayen suna cikin matsaloli na rayuwa ba su da ni taimako dama kowa Allah ne ke taimaka mai ƙarfin wani da wani baya zama ko ɗaya to ni dai na wa shawaran shine iyaye su kula da ƴaƴansu su saka wa ƴaƴansu ido musamman ma da kaka fiade wasu da sauran abubuwa ana fama da shi sannan kuma wannan tallan ne shi ke kawo yawanci an fi ma ƴan tallan fiade ba wani ce wani bangaren ba a yi ba ana yawan yi wa masu talla fiade dan ko kwanaki a cikin garin Sulaja da hannuna mun kai wata yarinya da wani tana tallan fiade wata ne wai wani ya kira ta to cikin ikon Allah dai yarinyar dai tana da iska ne da take da iska dai to bai samu dai ko yayi yane ne ni dai ban dai mutu wannan dogon da cikin ba ka san bashi da amfani tunda ni ba na dai daga cikin irin hukuma wannan aikin to na dai kai ta gida da ni da wani muka ba ma iyayen ta shawara irin wannan shawara yanzu dai abun dai a takaice dai ya zama illa kiran ga iyaye domin su rika kulawa da ƴaƴan su kada ya zama suna barin ƴaƴan su sasakai idan ko suka ci gaba da barin ƴaƴan su sasakai suna saka musu talla suna shiga kororo lungu inda bai dace ba watar sai sun yi da na sani ko ba gaskiya ba so abinda muke so mu karantar anan ko kuma abinda muke so mu fadakarwa iyaye shine ba mu ce sana'a babu kyau ba
kuma ba mu ce kada ayi sana'a ba, but idan za ki yi sana'a a matsayin ki na uwa wacce uwar gida ce a gida, ya kamata ki san irin sana'an da za ki yi. Idan za ki yi sana'a wanda ya zama dole sai an fitar da shi waje an tallata shi, to ai akwai kofar gida, akwai wajen gida, to su ya'ya su ya'ya mata wai su mata gaba su samu ya'ya mata talla sai su samu maza. To duniyar mata baci yanzu har mazan ma ana lalata da su ba gaskiya ba. To akwai sana'a da zaki kije shi a kofar gida, su ya'yan da kike tunanin zaki daura musu tallan, daura musu shi a kofar gida su zauna suna kula da shi. Kuma idan kika duba zaki ga abin da ake daura wa ya'yan fa ba wani duk abin da za a sa musu bai wuce duk bai wuce 200 bai kai ma abin da zai wani inana musu, kin gane? Sai sannan kuma sai ya haifar musu da abin da za su da suna da na sani, kin gane? To wannan abu ne wanda ya kamata a ce iyaye su lura su kula su san me suke yi. Ita sana'a ba a ce kada a yi ta ba, ko ka san yadda za ka yi sana'ar ka, sannan ka san hanyar da za ka bi ka tattalo sana'an ka. Kar ka je garin yin sana'a ka faɗa aikin da na sani, kin fahimce ni? So kin ga wannan abu ne wanda ya kamata a zamanin yanzu ma kamar da ke magana a zamanance akwai social media, akwai online marketing da ake yi wanda kina zaune a falanki a ɗakinki a kan gadonki zaki marketing abu, zaki selling abu, ba sai kin fita da shi kina wani yawo kina nan ku sai kaza ku sai kaza, kin gane? Duka akwai su. So sai kuma idan muka koma kuma iyayenmu wanda su iyayen wanda ba su san ma yanda ake fara wanda su yanda ake hawa online din ba ai wannan, to idan abun ya zama dole kuma suna da ƴaƴa ko kuma suna da ƴaƴan ruku dan musamman lokaci ya riga karato mu, ban so in taba wani lokaci, ban so in taba wani wurin da sai in ce miki akwai magana ƴaƴan ruku wanda zaki gani suna musu sanin rukun sa kainan kashi, za a dauki yariya an ba da ita amana ne, amma sai kiga kawai ta dauki yariya ta samu ta talle ita babu ruwanta, sai kiga ƴatta tana nan, ƴatta ma zaki ga tana zuwa makaranta, ita tana zuwa makarantar boko, amma nata ita wanda aka bata wannan rukun sai kiga ita ne ake samu ta talla. Idan abu ya faru a ce wallahi ai kudin makarantar su ne kudin waye, to amma lokaci ya riga ya karatu, amma insha Allah zamu tabo wannan gefen idan Allah ya sake sada mu a wani lokaci. To ko kina da wani abin cewa kafin mu yi sallama da jama'a? Dan tsokacin da zan yi dai ga iyaye mata akan sana'a, dan Allah mu kara kula da kanmu da ƴaƴanmu, dan ko kai ma ire-iren abubuwan da muke faɗa bai wuce kanmu ba, kamar matan da nake faɗa da masu zaga, kamar matan da nake faɗa masu zagawa da tallan su ma su ringa lura da kawunan su da sauran ƴaƴa. Kuma dan Allah dan Annabi in za a daura tallan a daura tallan ma ka san tallan ma kala kala, akwai wata yarinya da ma na gani har yanzu na ce ashe ana sai da goro da sigari, har yanzu yarinya aka daura mata goro da sigari fa yarinya kike mance fa lokaci fa na karato mu, to shikenan dai ki bar idan muka haɗu a wani lokacin sai ki yi wannan bayani. Ai na san bakin ki da magana da yawa gaskiya, akwai magana wannan lokacin da an bayar sai ya dawo wannan shirin da yawa, sai dai Allah ya hada mu a shiri na gaba. Jama'a kada ku mance kuna tare da gidan talabijin Atmos Online TV Africa wanda ni Ibrahim Abi Sulaja nake gabatarwa tare da kuma ƴar uwa abokiyar aiki Rashida Bala. To duka anan muka yi muku sallama sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu, bi salam.